a sai da ma wuna haka na yi da gaskiya a ce ba ka gama kallo ba sai ka zo birni da kuturu ba na kai wai wuna hiri shi na ciyawan garin mu lai amma shi man ya zo birni ya waye wurin an da ce da mun don kawai ne amma ba kawai ba ga wani shi man ya sa ciyawa gida ki dan gwari zo ka san fani nace kula da yankin nan bulan na sani saboda matsala ta barayi madagula haka ne muna ya ka nan na kana ta kallon gidan oga billahi allazi a ce nan na zo birni zai ga gida mai kyau zai ta kullum kuma muna ya mai kyau ina da kai mala ya gani yanzu me kake so a yi bulan ya gida ne ya mai kyau kawai bulan za ka siya na sayar ne kwarai kuwa yanzu na za sai kwarai kuwa kana da kuɗi za a siyan ma amma ya kai na 70,000 kwarai kuwa kuturu bana ya yi kudi da yawa bulan ya yi kudi da yawa amma nan ne gaskiya yake ka ba da 65 ina da shi amma ina jiran mu kuma amma yanzu fara kawo wani abu na cirici ba ina bulan haka ne ba Allah sarki yawa rage mun 5,000 din da aka bayar a ba bulan ka 5,000 din kai bai kai ka ba bulan ma da ka gani da can na same muna yawa to shi ke yanzu ka ga muna bin ka 60,000 ke yanzu sai ba ta ka dajiya ne ko a sai ka yi ciko mana tana ciko kwarai kuwa to amma dai bana nan kwa ba in bana nan ni kullun ka zo ina nan gurin to shi kenan yanzu da yara ya sani na baka shi ka ba da deposit ko da na mutu ban zo ba in ka je laya sai ka biya ni a can kamar ya wai zai fi sauki ai Allah dan gwari ba ya ka ganni ba ma alaji dama alaji a kulun masai na yau nake illahi allazi daga nan sha wajen maman tankwai cin dan wace alaji